lallai mutunci gari ne, kamar da yacce masana zance suke faɗin cewa mutunci gari ne idan har ya zube baya taɓa ɗebuwa gabaki ɗaya. Da kuma tseren gudu kala biyu ne a rayuwa, imma kai gudu ka tsira da mutuncinka ko kuwa akasin haka. Wato kamar da yacce kowa ya sani yaɗa irin waɗannan bidiyo da ke tafe muku a wannan tashar tamu mai albarka, wanda za ku kalle shi nan ba da jimawa ba a kan manyan jarumai bisa cin dunduniyarsu da ake yi, ake bayyana irin waɗannan bidiyo nasu da suke yi don nishaɗi ga waɗanda suka aminta da su, daga baya kuma sai su zo su ci dunduniyarsu bisa saɓanin lamari. To mai sauraro ka ci gaba da biyo mu a sannu, kuma in har kai baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da like bisa wannan bidiyo namu domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Kamar dai yacce kowa sani dai a yanzu ma bisa wannan cece-kuce da yake ta yawo a social media da kuma cikin al'umma gabaki ɗaya a kan wannan jaruma wacce aka fi sani da Fati Washa, inda al'umma da dama suke ta rantaɓo mana tambayoyin cewa wannan lamari gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba, inda a yanzu za mu warware muku zare da abawan wannan lamari bisa yanda ya tafi daki-daki haɗe da nuna muku faifan bidiyo na yanda za ku gamsu da tabbacin yacce wannan lamari ya kasance. Idan muka yi duba da yacce wannan babbar jaruma take a wannan masana'anta ta Kannywood, inda ta kasance ɗaya daga cikin manyan mata kuma shahararru a Hausa fim wato Kannywood, inda ake matuƙar ji da ita kama daga shugabanninta har ma haɗi da na ƙasa da ita. To a yanzu dai kwatsam sai ga wannan lamari ya faɗo. Mai sauraro ka ci gaba da biyo mu a sannu, kuma kada dai ka manta da subscribe a like. Jaruma Fati Washa, wanda wannan cece-kuce nata yake ta yawo a social media. Mai sauraro yanzu dai ga nan daki-dakin wannan bayani namu da kuma yacce wannan lamari ya kasance. Jaruma Fati Washa, wanda ake ta yaɗa cece-kucen wannan zargi ta yi kaza, ta je ina, ta je ina, ta je ina. Kamar dai da aka ce zato zunubi, kuma ko da ya kasance gaskiya ne. Mai sauraro kai ma kanka ba ma so ka sa a ranka wani abu ya faru dangane da wannan jaruma. Dangane da jaruma Fati Washa, wanda kamar yadda kowa ke mata shaidan arziki da dai sauran abubuwa makamantan haka na halaye, kyawawan ɗabi'u da dai sauran abubuwa. Kuma duk abin da aka ga jarumi ya yi a cikin acting na fim, aiki ne zo da haka, ba wai a'a halinsa ba ne ko kuma wannan ɗabi'arsa ba ce ta zahiri. Duk dai wato ma'ana duk dai abin da ka ga jarumi ya yi a cikin fim, aiki ne ya biyo da shi ta kan wannan lamari. Kuma shi aiki in dai aka ce wannan aikinka ne, to ko ma mene ne a cikin wannan aiki naka za ka iya aikatawa domin ka ga ka tafi da shi yacce ake so. Dangane da kuma idan aka je ɓangaren rawa, jaruma Fati Washa ba gwanar rawa ba ce, ba gwanar tsalle-tsalle ba ce, kamar ma yadda za a ce a'a ko kuma tana wata rawar da bata dace ba, a'a kuma ita bata fito a sahun matan nan na yawan masu bidiyo a kafafen sada zumunta suna yaɗawa, kamar misali kamar TikTok, Instagram da dai sauran kafafen yaɗa zumunta haɗi da inda ake posting na hotuna kala. Duk jaruma Fati Washa ba za ka tsince ta a cikin wannan lamari ba, amma kwatsam sai ga wannan batu ya fito, kuma al'umma suke ta yaɗa cece-kuce da kuma faɗin albarkacin bakinsu. Wasu suke faɗan maganganu marasa daɗi, wasu kuma suke fata mai kyau dangane da wannan. Mai fata mai kyau dangane da wannan lamari sai dai ma godiya, don kuma mafi akasarin addu'a ake yi na faɗin cewa Allah ya shirya. Shi kuma Allah ya shirya, ko da a ce kai ba mutumin banza bane, kana ganin kai ba mutumin banza bane, to duk wanda ya maka addu'an Allah ya shirya to lallai kuma masoyinka ne. To mai sauraro ka ci gaba da bin mu a sannu domin kasancewa tare da mu a koda yaushe bisa wannan tashar tamu mai albarka. Kuma kar dai ka manta da subscribe and like. Nan ba da jimawa ba za ka kasance tare da mu tare da ci gaban wannan rahoto. Kuma kai ma kana da iya raɗin turo da saƙonka na kai tsaye bisa wannan tashar tamu.